Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin kun san dalilin kama wasu daga cikin jaruman Kannywood tun a baya? An kama da yawa daga cikin jaruman Kannywood waɗanda sun shahara a yanzu a masana'antar Kannywood bisa wani laifi da suka aikata. Wanda a cikin wannan bidiyo ɗaya bayan ɗaya har zuwa guda 10 daga cikin jaruman Kannywood da suka taɓa shiga hannu da kuma dalilin da yasa aka kama su a cikin wannan bidiyo za mu yi ƙoƙari gurin bayyana maka hakan. Amma kafin nan idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka tashar tamu ta Jarumai TV na farko, ka yi ƙoƙari gurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking a cikin wannan chat tamu domin ci gaba da samun fitattu kuma shahararrun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Can ba tare da ɓata lokaci ba zan fara da jarumi na farko wato fitacce kuma shahararre. Hakika tabbas kowa ya san wane ne wannan. Shine jarumi kuma producer kuma director a masana'antar Kannywood wato Adamu Gwanja. Wato Adam A Zango Amin. Adam A Zango dai fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood wanda ya shahara sosai fiye da yadda ba a tunani kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa masana'antar Kannywood tun daga baya har zuwa yanzu. Ɗan jihar wato Kaduna ne a wani yanki da ake cewa Katab. Bakatafe ne wanda asalinsa ɗan jihar Kaduna ne kuma ya shiga masana'antar Kannywood inda ya shahara sosai, ya yi fina-finai daban-daban. Fina-finansa waɗanda suka shahara su ne ɗaya daga ciki Sai Wata Rana da kuma shirin fim ɗin Gwaska, wanda sai kuma shirin fim ɗinsa wanda yake haskawa wanda a halin yanzu an dawo shirin fim ɗin wato na Gwaska. Tom, Adam A Zango dai an kama Adam A Zango ne tun a lokacin da ya yi wata waƙarsa ta In Na Ga Dama a gidan Sarki Zan Kwana, inda mawaƙan suke bayyana ko mu ce 'yan amshinsa suke cewa ka samu dama. Tabbas wannan waƙa ita ce dalilin da ya sa aka kama Adamu Gwanja Adam A Zango, wanda a wannan time ɗin Adam A Zango ya shiga hannu ya je ansa tambayoyi ko mu ce ansa query akan abubuwansa da kuma zantuttukansa da yake bayyana inda ba a tunanin ko mu ce inda ake tunanin kamar rashin kunya ce ko kuma nuna isa akan cewa ko shahararsa ce ta za yake cewa zai iya kwana a duk inda ya ga dama. Ba tare ɓata lokaci ba za mu tsallaka kan jarumi na gaba, fitaccen mawaƙi kuma shahararre mashahuri wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai fitacce ne a masana'antar Kannywood ko mu ce shahararre ne a ɓangaren waƙoƙi. In dai waƙa ce ta kalaman soyayya, Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin jerin manyan mawaƙan da suka iya wannan waƙa. Wanda in ba ku manta ba, Hamisu Breaker ya yi waƙoƙi daban-daban amma babu waƙoƙin da suka fito da Hamisu Breaker ko kuma mu ce waƙoƙin da ya yi akwai irin su Hamra, Sai Wata Rana, Ina Son Ki, Ƙaunata, duk dai waƙoƙi ne waɗanda Hamisu Breaker ya yi su, amma waƙa da ta fi ko mu ce album ɗin da ya fito da Hamisu Breaker shine album ɗinsa na Jaruma. Album ɗin Jaruma shine album da ya fito da Hamisu Breaker ya sana a faɗin duniya baki ɗaya. Hamisu Breaker dai an kama shi ne a tun lokacin da ya yi waƙarsa wato ta kalaman soyayya. An kama sa bisa wasu kalamai a cikin waƙarsa ta wato ƙasata, wanda ya wasu kalamai da isa aka kama su ake ganin kamar wannan kalaman cin fuska ne. Sai jarumi na gaba a cikin jaruman namu wato Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa dai ɗaiɗai wanda bai san Naziru Sarkin Waƙa ko mu ce kowa ya san Naziru Sarkin Waƙa. Shi ma fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood fiye da yadda ba a tunani a masana'antar, wanda ya shahara sosai a masana'antar Kannywood. Naziru Sarkin Waƙa dai ya yi waƙarsa ta Mu Ba Ma Tsoro a lokacin Ganduje, wanda aka kama sa nan take. Mahaifinsa ya ba da umarnin a sakar masa ɗansa a ranar, wanda dalili dama shi ne Naziru Sarkin Waƙa shi ma suna da kuɗaɗe sosai ko mu ce ɗan manya ne fiye da yadda ba a tunani. Amma wannan waƙar tasa ta Mu Ba Ma Tsoro ita ce waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya yi tun lokacin wato Ganduje yana mulki a jihar Kano, inda lokacin da aka ba wato Ganduje mulki ko mu ce lokacin da suka kwata ta tsiya da tsiya, wanda mahaifinsa da ke yana ɗaya daga cikin manya a jihar Kano ko mu ce yana ɗaya daga cikin manya shahararru waɗanda aka sani, wanda ya ba da umarnin nan take a sakan mai ɗansa domin ɗansa bai yi wani laifi ba, bai zagi kowa ba a cikin waƙarsa kuma bai aibata kowa ba, kawai ya faɗi abin da yake ra'ayinsa ne da kuma abin da zai iya aikatawa a cikin waƙarsa ta Mu Ba Ma Tsoro. A halin yanzu dai shi ne mawaƙi fitacce a cikin mashahurin fim ɗin nan na fim ɗin Labarina. Tabbas yana matuƙar ba da gudunmawa fiye da yadda ba a tunani kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara a duniya baki ɗaya a ɓangaren waƙoƙi, domin kuwa waƙa ta siyasa, waƙa ta biki, waƙa ta gidan sarauta, dalilin da ya sa ya samo Naziru Sarkin Waƙa tun lokacin marigayi Ado Bayero. Shi ne mawaƙin gidan sarauta
kuma waƙoƙinsa tabbas suna matuƙar tafiya fiye da ba a tunani. Yana yin waƙoƙi sosai waɗanda suke nishaɗantarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa duk dai a cikin waƙoƙin Naziru Sarkin Waƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsallaka kan jarumi fitacce kuma shahararre a ɓangaren TikTok wato Malam G Fresh Alamin Kano. Malam G Fresh dai fitacce ne a ɓangaren social media ko mu ce ta manhajar nan ta TikTok. Kuma G Fresh tabbas lokacin da ya fara harkokinsa a TikTok lokacin babu wani mara kunya sama da G Fresh a wato kafafen sada zumunta na TikTok, wanda a halin yanzu za mu iya cewa an dama su an shanye domin kuwa ya kwana biyu, dan kuwa bai kai ma Yahaya Y Kura ba a halin yanzu, kuma bai kai Babiyana ba, bai kai dai sauran wasu daga ciki ba. A da farko dai babu tantiri a TikTok sama da G Fresh, wanda a halin yanzu kuma ya raja'a ya sako ya nadama ya bi abubuwan da yake aikatawa, sai dai irin bidiyoyi da yake waɗanda mutane suke tunanin kamar dai ba su dace ba. To an kama G Fresh ne sanadiyar bidiyon batsa da yake wallafa ko mu ce maganganun batsa da yake fitarwa a manhajar nan ta TikTok. A wannan time ɗin an kama G Fresh inda shi ma ya nadama kuma ya canza abubuwan da yake aikatawa, ya zama na Allah a halin yanzu. Kaɗan da yake ɗan abubuwan da ba su dace ba dai da za a ɗan ci dariya, inda ake ɗan sakin waƙoƙinsa na Delu ta tsine wa Garba da kuma waƙoƙin da yake ɗan rawa da waye dai a halin yanzu iya abin da yake yi kenan a TikTok ɗin. Domin kuwa TikTok ita ce abin da ta sa aka kama G Fresh Alamin Kano, wanda a halin yanzu an sako sa baya hannu, domin kuwa tun a baya ne shi ma aka kama sa lokacin da ya fito da tasharsa yake yin abubuwan da ya ga dama kuma aka taka masa birki. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai jarumi na gaba fitacce shahararren mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara dai fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood sosai fiye da yadda ba a tunani, kuma ya shahara a ɓangaren waƙoƙi na siyasa da waƙoƙi ma irin su, ya yi waƙoƙi daban-daban irin su wato Sannu da Sauka Baba Buhari, Asuwaji ya dawo, Baba bai mutu ba, Gawuna Garo, Abba gyara zama, Abba da dai sauran waɗannan waƙoƙi da dai sauran irin waƙoƙin da suka alaƙanci haka. Dauda Kahutu Rarara dai an kama sa ne lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari, lokacin da ya cinye wasu kuɗaɗe da aka bawa mawaƙa har naira miliyan 100. Wannan kes ɗin shine dalilin da ya sa aka kama Dauda Kahutu Rarara a wannan time ɗin, inda mawaƙa suka shigar da shi ƙarar cewa ya cinye musu naira miliyan 100 akan an ba su mawaƙan da suka yi wata waƙa tasu wacce suka yi ta Janar Muhammadu Buhari, inda aka tattara dukkanin mawaƙan na aka ba su wannan kyauta. To tabbas dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shine shugaban ƙungiyar 1313, wanda a wannan time ɗin ne aka ba da waɗannan kuɗaɗe. To mai sauraro ka sa mana a comment section idan kana da magana akan bidiyon da muka yi maka a halin yanzu. Jarumai TV ta ku ce, ku kasance da mu akan wannan tasha domin jarumai zalla.